yasa amarya ni ai ni nan da kike gani na shi yasa nake bala'in saki wasa ne to ai biki san wani abu ba da Allah da annabi ni yanzu zan fita bare saboda bai gidan mu ya min kira na gaggawa what ki kula min da kanki kin ga dai sabon aure ne kada ki tsaya kin ga ke matar soja ce ba matar soja kan ba ta daukar reni a da gaske idan Allah kan ji kuma kan gani ka san me mai gida da kin faɗa ka kula min da kanka wallahi ban so ka dinga daga ido kana kallon wasu mata a waje wa gahi na ajiye mangoro a gida me zan yi da mangoro waje ni da ne ma ne makanta idan kan kada gida ne ka zaka dinga kallo kuma na makanta idan kika makanta idan na wata yaron ya aiki kin taba ganin soja makako a to ina mata ka kalli mace kamar namiji so da gaskiya ina kishi ina son abuna haki ta kina da sana ta dan yi haka dan yi ma wannan haya kai na fita kaga ya tafi da mu ci soyayya mu ji daɗi what Allah ko da gaske ka dan ta wani dan abu dan Allah ma ji daɗi dan Allah kai sau amarya wallahi nake gaya miki gabaki ɗaya na manta da na aje bindiga ta ce wallahi sai da na je wajen aikin Allah ya taimaka ina cikin adai sau kirin na karasa me gidan ka na dauka kuma bindiga ce gyara hidan da kuka abu me gidan ya na ga baki ɗaya fuskar ki a tarare ne kamar wanda haƙo na leda wasa na ga baki ɗaya fuskar ki ta tarare kamar wanda haƙo na leda me gida me ka manta kuma bindiga ta ko ke ba ta da Hausa ta ne bindiga ta na manta abu me gida ya dauko maka kamar ya ne daki na what haka ne to kuma ko ne baki da yadda ne a ina da to kin gani gyara abu me gida